Masu iya magana na cewa sana'a sa'a, wasu ma sun ce sana'a maganin zaman banza, kamar yadda wani bawan Allah mai suna Bala Muhammad, wanda aka fi sani da Bala Kanabaru, da ke zaune a garin Mahuta da ke gundumar Afaka a yankin karamar hukumar Gabe ta jihar Kaduna, ya rungumi sana'ar yankan katako. Sana'ar yankan katako sana'a ce da take da dimbin tarihi da muhimmanci ga rayuwar al'umma, domin kuwa masu sana'ar yankan katako su ne ke jagora wajen samar da katakai da ake buga kwanukan gidaje. Haka zalika, masu wannan sana'a ne suke fidda katakai da ake amfani da su wajen yin silin na zamani. Wannan sana'a dai a cewar Malam Bala ta gama masa komai a rayuwarsa, domin kuwa ya yi abubuwa da dama da shi a rayuwarsa. Alhamdulillah, wannan aikin katako gaskiya idan mu ce mun gode Allah nan sakamakon duk dai a sana'a yanzu da ake yi, indai ana maganar rufin asiri, to gaskiya wannan aikin yana ɗaya daga cikin rufin asiri a wurin al'umma. Gaskiya balantana ma ni zan iya bada bayanin rufin asiri wannan sana'a. Malam Bala ya ce wannan sana'a dai tana matukar taimakawa al'umma, kamar yadda ya ce a yanzu haka akwai yara sama da 10 da suke aiki a ƙarƙashin sa. A yanzu haka ƙasa ina da yara a wurin na su kai mutum 10 wanda nake koya ma aiki. Kuma a cikin 10 na ma to wanda na haifa nawa na kaina. Babu shakka samar da guraben ayyukan yi ga matasa abu ne mai matukar muhimmanci, wanda shine kadai hanya mafita da al'umma za ta tsira daga aikata dukkan wani aikin alfasha. Wasu daga cikin yara da su ma suka yi wa kansu kiyamar laini wajen koyon sana'a, Adamu Muhammad da Abba Bello da kuma Aliyu Bala, sun ce ba su ga dalilin zaman kashe wando ba. Wannan sana'a tana taimaka mana gudan barin ma wurin iyayenmu da mun bamu da kowa, yana taimaka mana sosai. Muna samu muna siyan abinci, muna kai gida, muna yin komai da shi. Don haka ina jawo hankali yara matasa irina, don Allah ku samu kowa da sana'ar shi, don Allah. Wannan sana'a ya taimake ni sosai, kamar irin in sai sabulu in ci abinci haka in na fito daga gida ban ci ba, in sai sitiran sawa. Ina kira ga 'yan uwana matasa su rungumi sana'a hannu biyu domin zai amfane su. Sana'an nan dai mun gode ma Allah, sannan mun gode mata, tana ta taimake mu sosai har da ma na gabanmu da bayanmu ma za mu ci. Matasan sun yi kira ga 'yan uwansu matasa da su miƙe tsaye wajen koyon sana'a don kaucewa zama maroƙa a cikin al'umma, da kuma kaucewa faɗawa aikata muggan ayyuka da suka haɗa da shaye-shaye da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Abdullahi, labaran YCMC Media, Kaduna.